Sarkin gida da sarkin mota suna ta zance a sun sankara da nauyi na sabai kalar itace to ashe na tashi na nema ya fi na yi kwace in kare da cin ciyawa watakila tsokana ce fas ɗin kana talauci wai kana kara mutuncin ɓangaren aikin alkhairi nan ka fi lalaci ɓangaren gasa na siyar mota kafi yana ci an ga masu karan hanci a suna gane habaici a wasu za su ji daci maɗaci da muruci akai dan gidan kululu to wai ina ka kullu da ganin ka an ga kelu akai mai buzu buzun gashi mai kamar muzuru an kana ta daura guru ka daina hasada kar wata ran a ganka turu hayya ni fa na san tafasa yakan yi dambu waƙar sarauta akai ka karɓa kambu baba kai ne ka kawar da ƙoƙo garbu jami'a gona kai kake da dumbu ga